Ayali? Dama taliya ce na girka tun da nake jira ki dawo domin ka miki ki ci girki ɗaya da na iya a rayuwata. Ba na ci da baka sha wahalan kawowa ba. Hajiya, wallahi da daɗi sosai. Tun lokacin ne da nake almajiri nake na koya a wajen wata mata da nake aiki a ƙarƙashin ta. Wallahi da daɗi sosai. Na ce ka ba da ci ko? Ko ana dole ne? Idan da ina jin yunwa, I know how to sort myself. Nan gidana ne. And please, just in case, idan ka sake yin wasu shiriri danka, kar ka kawo shi kusa da ni, bana so. Good catch.